Salamu alaikum ne gida. Sannu ne gida. Kai. Wallahi jina nake kafin gwannan na fi kowa sa'a. Me gida. Wata kan kina ji ko? Duk da kudaden nan suka shigo min irin wannan kayan zan dinga sai miki. Kana yi kyau kenan. Abun ba a magana. Kai dai ka dan sha ruwan Allah so nake dan yi magana da kai ne gida. To magana ko? Wallahi me muhimmanci. To ai zaki iya faɗa ba sai na sha ruwan dai ai in ka sha da maganan dai ku shiga. Wallahi kin yi kyau. Allah mai gida gaskiya. Na gode. Me gida. Ina jinki. Dama wallahi maganan cefane ne. Na ce gara dan ƙara. Ke aikin ji ke matsala ta da ke. Ke me isa baki da haƙuri ne? Yar sana'an nan da nake dan kukutawa nake yin ta. Idan an samu wutar lantarki ne shine suke dan bada kuɗin askin naira 70, idan janareto na bayar aka dan samu aka tare suke biya naira 50. Amma duk da haka baki ganin buhun shinkafa katan din jiya ba kuskus kika ci ba. Dan dakata malam, haba. Kai kenan daga an maka magana ce fa na shinkafa ka kama to ne kana to ina anan na ji labarin 1000 kake ba ma babanka kuɗin cefa ne. Ke kai ki hada kanki da mahaifiyata. Mahaifiyata ita ce ta haife ni ta kawo doron duniya, ke kuma matsayin matata kike. To menene bambancin mata da mahaifiya gare? Mahaifiyar tawa? Kamare ni. Na rantse da Allah an zo gurin idan ba yau sai ka sake ni baka canja suna ban takarda na kawai in tafi. Ka daga hannunka ka sharara min mari a fuska. Kawai ka ban takarda na mala tsayuwan me kake yi, ka ban takarda na nace. Wallahi sai ka sake ki ba sai dai ki je duk inda za ki je. Muna dan ba mutanen Lagos. Waya Lagos kuwa? To Lagos na nan kalawo ga. To ya labarin ka na baro? Labarin na a duniya. Ka sarkin basaja ya kai. Na ga kaji a cikin akurkin ka fa. Kai bago? Ya ake baka kira jiwalin mahaifin yaran nan ba? Kiran ya kamata a yanzu ne. Mun ka kira suke musu bayanin kuɗin da muke da bukata. An gama wa. Bacin ka gaya musu kuɗin da mu da muke bukatar za su kawo mana. Ka gaya musu inda za su kawo mana kuɗi kuma ka je lalle ka to mana da kuɗi. An gama wa ga layin koyi zan sa. Yawwa. Mutane sai su ta kira kana kuma neman kuɗin kaga kuma ma ba uwan lamba ce. Salama. Ina magana da mati mai kayan miya? Shine. Kware ko shine mai dan kwali ko mun dauke danka. Kuɗin fansa za ka kawo mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ba ma zan faɗa ba wallahi ba zan faɗa ba. Zan turo ma message din inda zaka ajiye mana. To nagode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun sace shi. La haula wala quwwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amir din? To dan Allah dan Annabi, duk yadda kuka ce haka za a yi. Haka za a yi. Ba damuwa. Alhaji, me ya faru ne na ji kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Wai masu garkuwa da mutane ne suka dauke Amir. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Alhaji a kira hukuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai sun ce kar a ga hukuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kashi, ni zan koma ciki zan siya ba mai kaya. Kai kuma sai ki tafi gidan ko? Shi ke nan ba damuwa na gode. Yawa.